aure da take fama da matsala na rikicin al'ada na'am in tana yawan shan gwanda ana samun sauki na'am sannan kuma shi gwanda an yi bincike an gano cewa duk mutumin da yake amfani da shi ya dama shi da madara ya sha yana maganin ciwon ulcer na'am to ƴaƴan kuma ita ce Allah ya fasa mata albarka tunda masu cutar hepatitis B in suka sami ƴaƴan gwanda guda 12 ko guda 21 suka cire wannan ledan jiki suka tauna bayan an ci abinci da awa daya bayan an tauna shi da minti 30 aka sha ruwan zafi ayi shi da safi ayi shi da yamma kwaya 14 na'am na tauna in aka tauna guda 14 a danyansa akwai wata leda a jiki wannan ledan tana iya hana kwayan amfani a jikin mutum ita kanta ne tace wannan kariya wata kariya ce a jiki in aka cire ta to sai ka samu ka ci amma in aka ci tare da shi yana rage maganin karfi na'am sannan kuma mutumin da yake mace mai ciki ba za ta sha ba na'am ba za ta ci kwayan ba kwayan ba ai mace mai ciki ko cikin ta ya kai wata 6 zai iya zubewa na'am in ta ci wannan kwayan in ta ci wannan sannan kuma shi kansa ganyen gwanda ma mace mai ciki ba ta sha na'am sannan shi kansa gwanda ma mace mai ciki bai kamata ta sha ba na'am dan yana da karfi zai iya tafa mata ciki na'am to mallan irin mata wadda za ka ga suna da ciki suna neman abubuwan da wato ta ce ita ba abinda take sha'awa kamar gwanda eh sai a ce kar ta sha na'am idan a ce ta sha mangoro mangoro ma ka ce ka tauce guda daya na'am sannan za ta iya cin gwaiba na'am za ta iya shan kankana na'am za ta iya shan fanafo mai fanafo kamar abarba abarba na'am za ta iya shan sa idan shi ma kar ta sha shi da yawa saboda yana da zaki zai iya rise din na sugar dinta na'am sannan kuma za ta iya shan cin wannan khiyar kokumba duka ba su da matsala za ta iya amfani da su to ɗayan gwanda dai suna da tasiri gaskiya musamman ko mutum ne yanzu yake da ulcer ulcersa take ci take cinyewa in zai ci ɗayan gwanda da safi ci ɗayan gwanda da yamma na sati biyu in Allah ya da suka ce kowace irin ulcer ce a jikinsa Allah zai warkar da shi sannan